da sauraron mu barkamu da yau barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaran mu na yau talata muna 16 ga watan Afrilun shekarar miladiya ta 2024 masu kallon da sauraron mu ta da fatan kun wuni lafiya yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban gwamnati firaminista Ali Muhammad Lamin Zen ya yi wata tahiya ya zuwa kasar Amurka. Mu ci gaba a cikin labaran namu inda za mu isa a jihar Difa. Inda gwamnan jihar Difa janar Ibrahim Bagadoma ya kai ziyarar gani da ido a gurin nan da aka keɓe domin yin aikin bunƙasa noman rani da ake ce ma irrigation. Gwamnan ya yi amfani da wannan dama inda ya amshi ɗimbin kayayyakin aiki gudunmuwa ce daga kamfanin gine-ginen nan wanda ake ce da shi entreprise wazir wanda suka yi namijin kokari suka ba da ɗimbin kayan aiki domin kishin ƙasa. Abdulrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani. Ma'anar wannan tallafin da entreprise waziri ya kawo shine dai na bada tashi gudunmuwa zuwa ga waɗannan ayyuka na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu gaba ɗaya a musamman ma a nan cikin jihar Difa ayyuka kuma wanda aka fara zartas da su a yau da fiye da kwanaki 15 a ƙarƙashin jagorancin kamfanin onaha tare da haɗin gwiwar ma'aikatar Genie Rural. Gwamnan jihar Difa da ya karbi waɗannan kayayyakin masu fa'idar gaske ya buga yabo kamar haka. Ita wannan gudunmuwa ta entreprise wazir ta hada da tan 100 na siminti da kuma tan 700 na gravier wanda dutse kanana da ake amfani da su. Kun san jihar Difa tana da matsala wajen tattara wannan kayan aikin musamman ma gravier babu shi a nan wajen don haka kenan abin da suka yi abu ne na musamman wanda vraiment muna jinjina musu. Bayan haka sun kawo mota guda 5 da kuma chargeurs wannan mota wadda take kwasal kasa ta zuba ma wata mota ita ma sun kawo guda sun ce gashi su yi mana aiki har zuwa wani lokaci. To wannan yana nuna cewa sun yaba da aikin da ake yi, sun gwada matsayinsu na mashi kishin ƙasa, sun gwada mana matsayinsu na cewa lalle muna bisa hanyar tafarki mai ƙarfi na neman 'yancin kanmu. 'Yancin kanmu kwa da kwari abin da ya kamata mutane su yi a cikin neman 'yanci su nemi abincin da za su ci, su nemi abin da talakansu za su ci. To shi ne muka dukufa muke na muna yi kuma su Allah ya sa sun gane. Mun gode musu kwarai da sunanmu da sunan jama'a da sunan gwamnati muna isan musu da gaisuwa kuma muna fatan wasu 'yan ƙasa su ma masu kishin ƙasa za su yi amfani da wannan dama su ma su ce ga tamu gudunmuwa komin kaɗan ƙinta ana buƙatar ta. Mu bayyana muku da cewa dai a gurin wannan bikin da an samu ganin halartar sauran magabata da wakilan kungiyoyi daban-daban waɗanda su ma suka buga yabo tare da godiya wadda ba misali zuwa ga entreprise waziri game da wannan hali na kishi da kuma ƙaunar ƙasa. Bamban da haka mu bayyana muku da cewa gwamnan jiha ya yi amfani da wannan damar domin ziyartar ayyukan nan da ake ci gaba da zartaswa a cikin wannan tsarin da gwamnati ta sa a safin gaba domin samo da wadatar cimaka ayyuka kuma waɗanda ke tafiya yanda ya kamata. Gwamnan jihar Difa da ya samu cikakkun bayanai kan tafiyar waɗannan ayyuka a nan ma dai ya buga yabo kamar haka. Mun gani lalle aiki yana tafiya daidai kuma mutane suna nan tare da hamzari tare da himma kuma suna da kayan aiki isasshe sai mu ce alhamdulillah. Na biyu kun gani da idonku aikin abin da aka tashi da hwari za a yi wannan katanga wadda take kare ruwa wanda yake yin ambaliya yana bata mana noman shinkafa kuma
daga nan wurin bata tsaya ba ma in ya huce gonakanmu har yana shigowa ma gari wani sa'i. To yanzu alhamdulillah mun tarra an yi wannan katanga hal tsawon kilo 1 don garama wannan an yi ta yi hal kilo 1. Bayan haka suna nan suna yin katanga wadda ita ma za ta kare wannan dangarama wannan. To bayan haka akwai wani abu ma wanda da fari ba a yi ba ma lissahi da shi, wata 'yar dangarama ce daga can baya wanda ruwan in ya zo daga nan wurin bai samu ba ya shiga cikin gonakai yakan koma baya ya yi ɓanna ta wancan hanya. To ita ma mun tar an yi kilo guda da dangarama, sauran a yi mata katanga. To sai mu ce alhamdulillah. Jama'a suna cewa su so suke su gani a ƙas, to gashi a ƙas shine muke fata. Allah tabbatar mu alheri, Allah sa wannan aiki ya ƙare lahiya, Allah sa a ci amfani shi. Duk wani kokowa da ake yi ta 'yancin ƙasa, ta ci gaban ƙasa, ta nan wurin ya kamata ta faru. Ganin kuma irin ayyukan da aka samu aka zartas a cikin wannan gajeren lokaci, gwamnan jihar Difa ya kawo godiya zuwa ga duka waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa a cikin tafiyar da waɗannan ayyuka, tare da jaddada musu da cewa magabatan jihar Difa za su ci gaba da taimaka musu domin cimma gurin da aka sa gaba. Malamai magada annabawa sun hallara a babban masallacin Juma'a da ke gundumar Arlit. Arlit na a cikin jihar Agadez. Sun yi wannan haɗuwa ne domin yin sallar jama'u a ƙarƙashin jagorancin firifan gundumar ta Arlit. Wannan ƙin kwa domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Ibrahim Sumela ya aiko mana da rahoto. A nan jihar Agadez a lissahin gundumar Arlit, shugaban gundumar Arlit kumandan Almustapha Usman tare da rakiyar makarraban shi sun halarci zaman taro na karatun alkur'ani mai girma da manya-manyan malaman wannan garin na Arlit suka tsara, wato na neman kwanciyar hankali, tsaro, alheri da mana mai albarka su ci gaba da wanzuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Malam Ahmad imamin garin Arlit. Muna tawassali da alkur'ani mai girma, muna tawassali da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yace tawassalu bi jahi fa inna jahi indallahi ghazim. Yace in za ku roƙon Allah ku yi tawassali da alhurmata, saboda ina da alhurma babba wajen Allah. To muna tawassali da alhurman nan ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare mana ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya da mu da makwabtanmu, Allah ya amince mu, alherin da ake nema Allah tabbatar, sharrin da ake jin tsoro Allah ya kare mu da alhurma alkur'ani da alhurma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma jama'an musulmi garin Arlit ko ina a ci gaba da yin wannan kokari, masallatai na salawatul hams na juma'a muna yi, na salawatul hams ina kira ga sauran jama'an musulmi, duk in kuka yi sallah ba mu da kowa sai Allah, mu koma gare shi. Addu'a'u salahul mumini, addu'a ita ce makamin mumini makamin shi addu'a, in ya gaya ma Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa. A lokacin da ya ɗauki magana albarkacin wannan gamuwa ta karatun alkur'ani mai girma, shugaban gundumar Arlit kumandan Almustapha Usman ya ce haka. Kin musulmi za yi roko da karatun da kuke yi duk an san da shi daga sama, bisa wannan ina kai muku ga gaisuwar shugaban kasa General da Brigadier Abdulrahman Chani da Premier Minister Alhaji Lamin Zain. Harkar karatun Qur'ani lalle kowa ya san gadon mu, tunda Allah ya ba mu izini kan mu gaji wurin kayin bakin kokarin mu bisa Qur'ani. Allah ya sauko mu lahiya, Allah ya aje mu hankali, kasan mu ta ci gaba, Allah dai ya tafa asiri, Allah ya karba da'o'in mu da mu da musulmi dukkan naza. Sai a ce al'ummar garin Arlit kamar a ko'ina cikin faɗin ƙasar Nijar tun zamanin al'amarin ranar 26 ga watan Juye 2023 obusi ƙasa a guya ba game da neman zaman lahiya da kwanciyar hankali da tsaro ya tabbata a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin 'yan jarida na gwamnati da masu zaman kansu da ake ce ma CAP su yi wani taro a yau da safe, wanda a ciki suka fitar da sanarwar nemo da hakkin 'yan jarida, kamar yadda za ku ji fasarar sanarwar daga Umar Rigu. Wannan kungiya ta za ta yi gugurmaya ne domin kwato incin 'yan jarida ga baki daya, masu zaman kansu da kuma na wato gwamnati.
kowa ya sani an juya ko kuma a ce an sauya gwamnatin kasar nan, kuma kowa ya sani an tsaida wato kundin tsarin mulki, kowa ya sani a yanzu wato ƙungiyoyin 'yan jarida suna cikin ko kuma kafofin watsa labarai na 'yan jarida suna cikin mawuyacin hali wanda wasu idan ka gane su abin tausayi. Don haka wannan kungiya da aka kafa yau kungiya ce wadda za ta yi gwagwarmaya domin kwato incin kan 'yan jarida masu zaman kansu da na gwamnati. Ko da yake kowa ya san akwai wanda suke da matsaloli dama, musamman ma a ɗauka a ce dai kowa yana ganin yana tsammanin wato kafofin watsa labarai na gwamnati suna cikin jin daɗi, amma akwai wanda suke tare da su wato suna basu da aiki ko kuma a ce kwantaragi ne suke da gwamnati. Don haka wannan kungiya take kira a yi kokari a ɗauki wa'annan ma'aikata wanda suke yin kwantaragi da gwamnati da kuma duk wasu 'yan matsaloli da suke fuskanta a ciki a yi kokari a shahe musu hawaye. Mu kuma wato kafofin watsa labarai masu zaman kansu kowa ya sani irin yadda muke gudanar da aiki a wannan tun lokacin da aka yi juyin mulki zuwa yau, wasu hannunsu a cikin baki yake, sai dai a ce an gode ma Allah, aiki ne ake yi ba dan ana jin daɗi ba, amma dole ne za mu yi wannan tun da aikin da muka zaɓa ne wanda kuma muke yi dan al'ummar ƙasar nan. Don haka duk wata ƙungiya ma ta 'yan jarida wadda bata shigo cikin wannan ba, to muna fata Allah ya sa ta ɗauka tako takim ta shigo wato domin a yi wannan gwagwarmaya tare da ita. Kowa ya sani idan aka yi juyin mulki a ƙasar nan 'yan jarida lokaci ne wanda suke amfani da shi domin samun wasu ƙudurori da suke azama gwamnati wanda kuma gwamnatin take yarda da shi. To a wannan lokacin ma muna fata a ce wannan gwamnatin ta ɗauki wannan ƙudurori namu domin ta shahin mu hawaye, kuma muna fatan wato a gudanar da aiki a cikin tsanaki, mu ma kuma mu gudanar da aikin ba cikin tsanaki. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Salamatu Madan Isaka da ta haɗa mini sauti da hotuna, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'asalam.